wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta wa iyayen malam da na adaramma. Don Allah malam tambaya ta ita ce, misali idan mutum yana zaune a garin da ya sallar asubahi, a gurin da ya sallar asuba, yana ta ambaton Allah kamar yadda aka faɗa a sunna. To malam a cikin wannan ambaton Allah mutum zai iya yin azkarus saba a lokacin? Zai iya yi mana. Ai daman azkarus saba abin da ya tabbata a sunna ana yi ne bayan ka gama azkar na bayan sallar asuba. So in ka gama azkar na bayan sallar asuba ko take ka dora azkarul masa insha Allah ta'ala yayi babu laifi akan wannan. So da haka in ka zauna a lokacin ya halatta kai azkar na bayan sallar asuba, bayan ka gama ka zo kai azkar na safiya, bayan ka gama kai karatun Qur'ani kai istighfari, duka ya shiga cikin thumma qa'ada yadhkurullah. Duka ya shiga cikin ya zauna yana ambaton Allah. Don haka yin hakan ne wallahu ta'ala a'lam.